Kuna ganin wannan kun san akwai tashin hankali. Bilal Villah ne wanda ya shirya wani gagarumin show a garin Kano wanda aka yi mishi take da Made in Kano. Bayan fara gabatar da wannan show ne aka samu hargitsi a gurin. Nan da nan mutane kamar yadda kuka gani suka fara yin jifa a gurin tare da tashin hankalin jama'a. Amma kafin nan ina ma abota kamshi wanda suke so su dinga sa abin kamshi a dakunan su da falukan su har ma da wajen aikin ku. Shin ko kun san cewa Alhaji Ibrahim Murfaya ya tanadar muku duk abin da kuke bukata na kamshi? Za ku iya zuwa shafinsa ko kuma ku kira shi ta lambar waya da ke kan wannan hoton domin ku je ku mallaki taku mai da fayar cikin sauki. Kuma sannan farashin sari ma suna bayarwa ga masu siyan ɗaiɗai ko sari duk za su iya zuwa nan domin su karɓata su. Bari mu dawo abin da ya faru a Made in Kano. Kamar yadda ku sani dai Bilal Villah ya fito yana ta tallata wani taro wanda ya tara mawaƙa da 'yan fim har ma da masu komedi domin su zo su nishaɗantar da mutane a lokacin bukukuwan sallah. Hakan kuwa aka yi bayan fara wannan taro wasu daga cikin mawaƙa har da ma waɗanda suka saka babbar riga mai tabarma sun zo sun gabatar da wasan su. Jim kaɗan sai aka fara rikici a gurin inda mutane suka dinga yo jifa tare da hargitsa gurin gaba ɗaya. Ga dai bayanan Bilal Villah inda yake bayanin abin da ya faru tare da bayyana cewa babu ruwansa a ciki domin show ɗin Made in Kano nasa ne. Salamu alaikum, barkan ku dai. Kusa zan ce kowa da kowa ya ga abin da ya faru jiya a Made in Kano. Amma dai kafin in fara magana akan abin da ya faru, ina so zan fara miƙa saƙon gaisuwa ga duk wani wanda yake Kano, ko kuma in ce ga duk wani masoyina wanda jiya ya fito ya nuna min cewa ni ina da masoya. Ga duk wani wanda ya zo ya ɗauki kuɗin shi ya biya ya shiga da waɗanda ma ba su samu shiga ba, na ji daɗi wallahi ban san da me zan iya gode muku ba, saboda jiya kun tabbatar da cewa ni Kano garina ne, kuna ƙaunata, kuma na ji daɗi ban ma san ni me zan iya gaya muku ba. Sannan ina mai ƙara ba ku haƙuri akan waɗanda suka zo suka ɓata mana event, waɗanda suka zo da niyyar cin mutunci na da cin mutuncin duk wanda ya zo wannan event ɗin. Ina mai ba ku haƙuri akan haka. Sannan Allah yadda yanzu haka duk da bai ma kamata a ce na faɗa ba, amma yanzu haka muna kan bincike. Akwai sama da mutum biyu ma wanda an riga da an kama su for now, wa'anda suka zo suka saka, wa'anda aka ce kamar ma ba a yarda da sojoji ba ne, sun saka wasu kaya haka normal dai, sun zo sun nuna su sojoji ne, sun shiga gurin event sun bata. Sannan ina so in karewa mutanen da suke ganin kamar da cewa ni ne na saka aka yi wannan abu, ba ni ba ne. Babu yanda za a yi in zo in haɗa event in kashe miliyoyin kuɗi in zo in kawo wani ya ci mutuncin mutane, ba ni ba ne ba. Ko da duk sojojin da kuka gani a gurin nan, billahi azimu na rantse da wanda raina ke hannun shi, ni ban yi inviting soja ko guda ɗaya ba. Saboda me, muna da 'yan sanda, muna da bone sharks, muna da civil defense, muna da ma'aikata at least wajen mutum 200 da wani abu. Kwamishina da kanshi shine ba mu 'yan sanda, ya ba mu wajen mota 3. So ko ina so duk abin da ya faru dan Allah mutane na ku yi haƙuri. Na san ba ni da wani baki da zan zo muku bayani, saboda ba wannan ne na farko ba, na san an taɓa yi. Ku yi haƙuri dan Allah dan Annabi, ku yi haƙuri. Still wayanda suke ta complain cewa an ci kuɗin su, misali irin a bakin gate sun ba da kuɗi sun shiga an musu wulaƙanci. Wallahi kuɗin da kuka bi, ko da a ce kun goyen nan mutanen complete sun shiga cikin gurin Made in Kano, wallahi ba za a haɗa kuɗin da aka kashe a cikin gurin event ɗin nan ba. Na haɗa Made in Kano, ba haɗa Made in Kano don in samu kuɗi ba ne ba. Na haɗa Made in Kano saboda in nuna wa garina ni ina ƙaunar garina, kuma daga ina na fito, kuma wani irin mutane ne a garin suke supporting ɗina. To don Allah ku yi haƙuri, don Allah ku yi haƙuri. Na san wannan koda ya zama na ɗaya na biyu, to in Allah da irin haka ba za ta ƙara faruwa ba. Allah ya samu dace.